ga shugaban talikan naka ne. Sada ahali na gidansa sirri ne, sahabbai bin tafarkin su shirya ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, gaida Fadima ya zama min tilas ne. Ko a so ko a ki girman ki girma ne, dole zan faɗa ƙauna ki tsira ne. Ina san ki ummai mun shaida ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, salamu alaika anta yasinu ne. Salamu alaika anta tahiru ne. Salamu alaika anta karimu ne. Sayyidun mutahharun Mahmud ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, barka da sauka dalilin khairat ne. Barka da sauka mayal kufar ne. Ina gaida ka sahibul wasilati ne. Lale sahibu darajat rafi'at ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, rasulallahi ilan nasu kafatan ne. Akhirul anbiya imamul rusul ne. Shi ya zo da addini islamiya ne. Da'i ila dar salam ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, al-mubashshir bima fiha ne. Man ja'a bil huda muhyi ne. Man dallala bil iman annabi ne. Tsarkakakke mai tsarkin nasaba ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, annabin mu ku sani balarabe ne. Daga Abdullahi da Aminatu ne. An haifi annabi a Makka ne. 12 ga watan Rabiul Awwal ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, ashaddun nasu haya'an ai haka ne. In ka zo ga tawadi'u ai ƙarshe ne. Yujibu da'awatal hurri wal abd ne. Wala yaqulu illa haqqan ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, shi ya kasance askatan nasu ne. Wa ablagahum min gairi tatwilin ne. Du cikin su a ya kashi haƙuri ne. Tabbasi ne na zaman nasu ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, to kun sani mai girman ɗaya ne.
na soyayya ne, kariya a daɗe ni jasadi da ruhi ne. Marhaba da kai, marhaba da kai, ba dan so ba za na yi birki ne. Hadin yabo ɗan kankani ne, hadin yabo ɗan kankani ne. Addu'ar kushi nake nema ne. Marhaba da kai, marhaba da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyhi as-sadiqul amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.